Yau challenge ɗinmu na yau shine na rubuta labari mai tsawon minti 7 akan wannan. Kun gan shi da kyau? Remote ne na TV. Saboda haka kawai labari aka ce yau in na isa in rubuta labari na minti 7 a kansa. Zan fara. Minti 7 aka bani. Kuma ina so in samar da ƙayataccen labari a kansa. Saboda haka zan fara. A bani daƙiƙa 30 na ƙurawa remote ɗin ido domin na gani. An gama. Labari ya samu. An yi wani remote a garin Kano, local government ɗin Kano municipal, unguwar Sagagi. Wannan remote ɗin ya sha wahala sosai a rayuwarsa. Rana ta farko da aka siyo shi, an siyo shi ne a gidan yawa. Akwai yara aƙalla guda 11. Tun daga inda yara suka haura guda 7 a gida akan iya kiransu da gidan yawa. Saboda haka yara ne guda 11 kuma duk kusa-kusa suke, kuma gida ne na gandu. Har ma ɗan maƙota, ɗan ya da ɗan ƙani sukan zo su ari wannan remote ɗin su je su yi amfani da shi. Tun da aka kawo shi gidan, remote ɗin nan ya ƙyallara ido, ya gan shi a tsakankanin waɗannan yaran guda 11, ya san cewa fa ƙiyamarsa ta tsaya. Ba dare ba rana, wannan yaron zai ɗauke shi ya yi cilli da shi. Wannan zai ɗauke shi ya cilli da shi. Kullum addu'a yake yi wannan remote ɗin a samu wani da zai kawo masa agaji. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, amma kuma babu agaji. Gashi shi ba agogo bane ba da shi da zai duba ya lissafa ya gani ya tafiyar lokaci take. Wata rana kawai sai ɗaga ido ya ga daidai can sama ya riga ya ɓantare. Gefen kafaɗarsa babu, yara sun taki. Yana dai ta'adda a samu a gyara shi. Har ma wani lokacin in mai gidan ya zo zai wuce, zai ɗan tsaya akan hanya wai ya gan shi, ya tausaya masa aje a kai shi a gyara. Amma dai mai gidan hankalinsa bai kai ba. Saboda haka ya rabu da yaran da suka ci gaba da sukuwa akan wannan remote ɗin. Tun lokacin remote ɗin yana da idanuwa da abubuwan dannawa wajen guda 30 sanda aka kawo shi, ya dinga raguwa, ya dawo guda 20, ya dawo guda 15. Yanzu dai a haka bai fi guda 7 bane ba suka rage. Daga ƙarshe dai remote ɗin nan ya yi zuciya ya daina yi. Ganin ya daina yi, sai aka bar wa yara su ci gaba da wasa da shi. Kaga tashin hankali ya faru. Shi yana tunanin in ya daina yi, za a waye gari ya zamanto cewa an tausaya masa, an rabu da shi ya huta. To kuma sai aka bar wa yara. Ai ranan nan da sassafiya da asubahin fari aka samu wani yaro da ƙatoton dutse. Dutsen ma dai ina jin mai gidan ne ya ɗan tare wani waje, daga baya kuma ya manta bai fita da shi ba. Me zai faru? Yaron nan ya ɗauko dutsen nan, ya sa remote ɗin nan ya seta shi, ya ɗaga dutsen nan ya nuna wa Allah, ya buga a kan remote ɗin nan. La haula wala quwwata illa billah. Wannan remote ɗin ya ga tashin hankali. Me zai faru? Gefen kafaɗan na inda ya cire, kawai ya sake haɗuwa da ɗaya gefen, shi ma ya ɓantare. Kafin ka ji me wannan fa, remote idonsa ya daina gani. Ɗan gefen ‘yar fitilan nan ga ta nan kuna ganinta da yake amfani da ita da yana gani, yanzu babu. Sun ruguza ta. Haka dai yana cikin wannan yanayin, har da akwai wani ɗan sifirin a ciki, shi ma wanda yake amfani da shi yana ɗan numfashi, yanzu babu. Yaran nan suka ci gaba da yin watan gaririya da shi. Yaron na 8 tsalle ma ya dinga yi. Wai remote ɗin yana da laushi. Remote ɗin gashi shi ba a masa harshe ba, daga ido sai ɗan gefen kafaɗa da yake da shi, sai ɗan jiki. Haka rayuwarsa ta ci gaba da kasancewa. Ran nan dai ya tsaya a kan hanya, babu ta tuntuɓe da shi. Ta gaji, ta ga cewa ɗan cikinsa ya ɗan fito kai ya ji wa yara ciwo, sai aka ɗauke shi aka jefa shi a kwandon shara. Bai taɓa jin daɗi ba a rayuwarsa irin wannan. Yau zai bar wannan gida, zai bar annoba. Da sanyin safiya yaron da yake masa aiki ya zo, saboda haka ya ɗauki remote a cikin kwandon shara ya fita da shi. An tafi da remote ɗin aka je aka zuba shi ɗan rami ne haka a kusa da su inda ake zubar da shara. To
remote yana tunanin ai shi kenan sauƙi ya zo. Amma kuma a sanyin safiya wani yaro ɗan jari bola ya taso tun daga unguwar Jakara. Kun ga dai Jakara da Sagagi da nisa ko ya gangaro ya zo har cikin ramin. Ina ba ku labari ya janye remote ɗin nan ya gan shi ya ga wani ɗan sufurin a ciki. Ai za a yi ciniki wannan watakila a siya 2 da kwabo. Ina ba ku labari tunda remote ɗin ne ya shiga hannun wannan ɗan jari bola, al'amarin kuma ya koma wani iri. Aka ɗauko wani busasshen tuwo da ya daɗe da riɓewa har da gansa kuka a jiki aka kiɓa masa a kai. Hancinsa ya toshe, idanuwansa suka daina gani. Aka waye gari ya fara jin ƙanshin mutuwa. Kai fa ba a daɗe ba sai aka waye gari wannan remote ɗin ya ma fara neman agaji, shi ina ma a mai da shi hannun waɗancan yara. Kai ba fa kaɗai tuwon aka zuba masa ba. Ana tafi wani ƙatoton ƙarfe ne wanda ɗan jari bola ya siya a wani gida da ba sa so, ya loda wannan remote ɗin ya ƙara rugujewa. Daga nan dai remote ɗin bai san me ya faru ba, aka je can bolar Jakara aka dinga loda masa kaya. Yana ma ji an ɗora ɗan buhun a jikin irin ɗan ma'aunin nan na sikeli, ana cewa a'a bai kai 1 kg ba, ƙara masa wani nauyin. Aka dinga ƙara wa remote ɗin nan lodi. Daga ƙarshe dai remote ɗin nan sai da ta kai ta kawo numfashi ma ba zai iya yi ba. Gab da lokacin da zai mutu sai ya tuno cewa da fa ya gode wa Allah, ya haƙura ya zauna a gidan can inda yaran nan suke, bai tsaya akan hanya ya jawo mata gidan ta yi tuntuɓe ba, da ba za a sa shi a cikin kwandon shara ba, a ɗauke shi a je a zubar da shi. Kaga da ba a zubar da shi ba, da babu yadda za a yi ya zo ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Haka dai numfashinsa ya shaƙi, a ƙarshe babu yadda aka iya, haka ya mutu ya koma ga Ubangijinsa. Babban darasin da yake cikin wannan labari shine duk yanayin da ka tsinci kanka ka gode wa Allah, kada ka yi ta wannan remote ɗin. Shin masu saurare, wannan challenge ɗin da aka bani na rubuta labari akan wannan remote ɗin ya ƙayatar? Kada manta da namu na subscribe a tashar mu ta Magajin Wilberforce Hausa Nobel. Ni ne marubucin littafin ku Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, wanda na rubuta muku Magajin Wilberforce, na kuma rubuta muku Kurkukun Lokaci, Kundin Ɗan Masani, Magajin Wilberforce, Sabon Salo, Agogon Izza, da ma dai shahararrun littattafan mu na Hausa. Za mu dinga yin challenge a yanzu. Komai kuke so a baku labarinsa kawai ku faɗa a cikin comment. Remote ne, cingam ne, takarda ce, da duma ce, kai ko sararin samaniya ne, ko me kuka faɗa zan ɗauke shi kuma za ku ji ni da labarinsa.